Assalamu alaikum. Kafin mu fara, dan uwa ina roƙonka da kaɗai ƙasa kaɗan ka danna wannan alama ta subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za ka na samun sababbin shirye-shiryenmu. Yawwa, ka kammala, to na gode. To bayaninmu a yau shine yadda za ka ƙirƙiri application naka a wayarka ta Android cikin minti 5 kacal. Dan uwa, ka daure ka kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin gudun kada ka rasa wani sashe mai amfani a cikin wannan bidiyo namu. Abu na farko da ya kamata kai shine ka shiga cikin Google Play Store, kai sashin wannan application Android App Maker without coding. Bayan ka yi download nasa, kawai sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka wannan fuska, kawai sai ka shiga wannan na farkon, Make Your App. Bayan ka shiga, sai ka shiga wannan Get Started Now. Bayan ka shiga Get Started Now, abinda za ka yi shine ka shiga wannan wanda aka saka Sign Up. Sai ka yi Sign Up, ka sa email account naka da password. Za su turo maka confirmation ta email, kawai sai ka je ka yi confirmation, sai ka dawo cikin wannan application. Kawai sai ka saka email din da suka turo maka confirmation kamar haka. Kawai sai ka danna sign in. Nan da kake gani shine fuskar wannan application na farko. To abinda ya kamata kai shine ka zo ka zaɓi sunan application din naka. Kashi ne inda aka saka application ne, sai ka rubuta, misali bayanai amfani da sunan sanin dina shine sunan application nawa kenan. Misali Arewa Tips. To a nan kawai sai ka iya ƙasa kaɗan, gashi nan option 1 da option 2. To sai ka zaɓi wannan option 1 ɗin. Shiro ma'ana hoton da zai bayyana akan application naka. Misali ba za ka ga, zai zaɓo hotunan da za su mun. Na ɗauki wannan hoton. To sai na biyu, wannan option 2 babu ruwanka da shi. Kawai sai ka sauko ƙasa, gashi nan inda aka sa App Description. Ma'ana wani ɗan taƙaitaccen bayani akan wannan application ɗin da kake so ka ƙirƙira. Misali, ni wannan application ɗin zan yi shi ne akan YouTube channel ɗina, bayanin da abubuwan da duka suka shafi YouTube channel nawa. To bari a ga yadda zan ɗan yi taƙaitaccen bayani akan shi ne. Wannan App Description da kake gani shi ne zai kasance kamar wani taƙaitaccen bayani akan application ɗin da ka ƙirƙira. Bayan ka kammala wannan rubutu, kawai sai ka iyo ƙasa, gashi nan sai ka shiga ka danna wannan alama ta Next kelau, ga ta nan kamar haka. Kawai sai ka danna Next, sai ka ɗan jira ta kaɗan. Yauwa, gashi nan sai ya buɗe maka wannan fuska kuma. A wannan fuska kuma shi ne zai tambaye ka yadda da kake so application ɗin ka fuskar sa ta bayyana. Misali, a yana yi amfani da wannan na farko blue. Zan zaɓi wannan blue ɗin, kawai sai ka danna. Again zai ƙara kawo ka wannan shafi. Kai kuma abinda ya kamata ka yi shi ka duba, shin application ɗinka da me ya ta'allaka. Misali, za ka yi amfani ne da shi a ɓangaren social network, ko za ka yi amfani da shi ne a kan wani website naka, ko kuma za ka yi amfani da shi ne a ɓangaren YouTube naka. Misali, ni ka ga ɓangaren YouTube na safo, to ka ga sai in shiga YouTube. Bayan ya kawo ka zuwa wannan shafi, a nan za ka saka application title. Misali, tunda application ɗina ina so in zuba duk wani bayanai na ne na YouTube channel ɗina, to zan zo in rubuta YouTube app. To amma idan kai ne kana so ka shirya wani application ne haka wanda zaka jera waƙoƙi ko ka jera bidiyo, za ka iya saka music app ko video app. A wannan zaɓi na ƙasa kuma, inda aka saka source URL, a nan zan saka link na YouTube channel ɗina. Misali, kaga duk lokacin da ka shiga application ɗina zai yi redirecting ɗinka ne to YouTube channel ɗina. Bayan ka cike nan gun, kawai sai ka danna. A wannan gurbi kuma, kawai sai ka bar shi a no. Idan ma a yes yake, sai ka dawo da shi no, saboda kai baka da website naka wanda za ka yi linkin ɗin to a wannan application. Kawai sai ka danna Next, zai save. Sai ka danna wannan alama ta ƙasa, Go to App Manager. Bayan ka jira shi, again zai ƙara buɗe maka wannan fuska, sai ka shiga wannan alama
inda aka saka download app. Yawwa gashi nan sai ka saka download app, sai ka zo kai copy da wannan link gashi nan aka da. Bayan kai copy sai kai minimize, ka bude Google Chrome naka, sai ka saka wannan link din da ka yi copy, sai sai ka zo kai paste din sa nan, kawai sai kai search. Bayan kai search zai bude maka wannan fuska, kawai sai kai danna download. Gashi nan kaga ya fara downloading, sai ka dan jira shi kadan ya kammala downloading. Yawwa ka kawai sai kai open, dan ka sai kai installing nashi, dan sai ka dan jira shi kadan haka ya kammala installing. Yawwa bayan ya installing kaga sai ka bude shi, gashi nan kamar haka. Bayan ya kammala wannan loading, kamar yadda application kowanne yake loading nasa, zai bude maka asalin fuskar application din da ka hada kenan. Yanzu ka ga nan shine application da muka hada yanzu haka. Ka gansu nan duka bayanan da ka cike a application ɗinka, to wannan sune bayanan da ka cike ka kammala application din naka. Zaka iya sharing din sa, kuma duk wanda yake so ya je ya download. Misali ka ga kaga asalin yadda application din ka gansu nan ka kammala duk wanda yake so.